Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na suna wani musulmai. Barkan ku shiga wannan channel ne albarka da suna AREWA Crypto TV. Kamar yadda kuka gani a title din bidiyon, insha Allah a wannan bidiyon zamu nuna maka yadda zaka bibi sirrin mutum ta number wayarsa. A to gaskiya wannan application da zamu kawo muku yana da matuƙar amfani sosai. Mun yi tunani mu kawo muku wannan app din tun ba ma yanzu ba. To sai yanzu da yake mutane suna dan tambayar mu ne game da haka, kuma dangane da dalilin ma sosai da yasa muka kawo muku wannan application din, saboda za ka ga wasu su ne musu magana ta online ba su san sa ba, su faɗa musu ko su waye ba za su faɗa musu ba more especially ma mata sosai za ga an fi musu irin wannan. Insha Allah application zai taimaka ma wajen kana bibiyar sirrin mutum cikin lambobin shi bai sani ba. Idan ma yana Facebook, app din zai nuna ma, zai kai ka cikin profile din shi ka gani. In Telegram yake zai kai ka cikin profile din shi, kai kuma me yake, kuma duk sanda ya uploading din wani sabon hoto app din za su sanar da kai. App din gaskiya yana da matuƙar amfani sosai, ya kamata a ce kowa ya je downloading ya aje a cikin wayar shi. Shi wannan link din application da kuke gani, zan aje muku link din shi a ƙasan description, sai kowa ya kokari ya je downloading insha Allah. Sannan wasu daga cikin ku suna yawan tambayar mu wai ya za muna cewa mun aje link a description, su kuma ba san ya aje description ba. To insha Allah yanzu zan nuna muku description na kai tsaye da brand da shiga YouTube ku fara mu description nan kafin mu je cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani gashi na shigo cikin bidiyon, kai tsaye zan yi searching AREWA Tech and Crypto, AREWA Tech na yi sacin AREWA Tech and Crypto TV. Yanzu na muku yadda in ka lura za ka ganci ga wannan tashan nan da 38 subscribers. Sai ka shiga, dan ka shigo ciki sai ka zaɓi bidiyon, fara mu shiga wannan misali. Da muka ce mun aje muku link a ƙasan description, kai tsaye idan ka shigo cikin bidiyo kamar haka kana kallo, idan aka ce an aje link din application a description, yanzu kai tsaye za ka zo ka yi clicking. Abu ne mai sauƙi, kaga inda kawai za ka zo ka danna nan in ka lura ga wata alama nan ma daga nan wajen, kawai da ka taɓa ta zai kai ka cikin description. To kaga description din ka gani kamar ne da muka ce ga link din application, link din a description. To kun ga link din application din nan gashi nan misali. To yanzu kuma a wannan bidiyon da zamu aje link din a description, wanda ba sani ba kawai za su shiga nan ne a wajen da za su taba, kawai zai kai su description sai su ga link din application na su dauka. Yanzu kai tsaye zamu je kuma cikin application da na ce zan kawo muku, wanda zai taimaka maka na bibiyan sirrin mutum ta cikin wayarka. Insha Allah yanzu ku bi mu cikin bidiyon domin ganin wani application ne wannan. Kamar da kuka gani zan nemi app din je in shiga. Kamar da kuka gani ga application din nan mai suna EYECON app din. Gashi nan yanzu kai tsaye zan shiga cikin shi. Zan aje muku link din application na a ƙasan description, kowa sai je downloading. App din yana taimakawa ne sosai, zaka na bibiyan sirrin mutum ta cikin wayar shi wanda bai ma sani ba. Kai tsaye ba in ka tashi shiga app din ba haka zai nuna ma ba. Ni da yake already na riga na buɗe application nan, shi yasa. To in ka shiga farko zai nuna ma inda zaka sa phone number ka, zai wuce za su turo code line ka, sai su karba ya wuce sai kawo ka duk lambobin ka zai wannan din su, duk zaka yi allow komai noma ka yi allow, saboda zai yi wannan shiga wayan ka dai sosai ya zauna. Baka iya karga shugaba ta cikin shi kana danna wannan kira. Kamar yanzu da ku gani ya nuno mun mutane na kamar haka.
duk ga mutane na nan in ka lura wanda suka kira ni misali. Yanzu kaga duk waɗannan duk hotonsu na irin profile aka ko wasu ko na abu da su ne yake samu a nan da. Yanzu kai tsaye dai yana son gane mutum yana kira na a waya misali, zai jibi nemi baƙuwar number misali, brand music da wannan number gata an sa ABBA. Zaka zo inda na zagaye daidai na irin nan sai kai clicking, in ka taba zai nuna ma. Idan ka shiga nan zaka diba location, kuma ka shiga nan zaka yi kira, sorry, ka shiga nan kuma ka shiga nan message, in kuma ka shiga na tsakiya zai nuna ma profile ɗin hoton mutum wanda yake a profile ɗin shi, sai ka danna. Misali mu yanzu tun da hoto zamu nema wani profile sai mu shiga, sai ka shiga get photo gashi, sai mu shiga get photo ɗin. Za ga ya tsaya na searching saboda yana amfani da data ne. Make sure in ka shigo cikin shi kana using da data ne, saboda idan ba data ba zai nuna ma wani sako ba. Duk hoton da mutum yana ɗorawa a wayar shi ko a Facebook ko a wani abu zai nuna ma. In mutum na Telegram zai nuna alamar Telegram, ka bi shi Telegram ɗin shi. Ba ga wannan duk ga hotunan da yake sawa na da wannan ɗin shi, shi wannan ABBA hotunan da yake ɗaɗɗura da zaka gan shi. Yanzu idan duka hotunan za a gani, wani abu yana da matuƙar ban mamaki, zai ba ku mamaki sosai. Abu nan zai taimaka muku wajen gane mutum. Yanzu kamar yanzu zan nemi wani number, bari in ji number misali, Yadda home, bari in bibiyi wannan magana. Na so in samu wanda yana wani wannan ɗin Telegram misali. Yawwa yanzu ka kama wannan number wanda na taɓa gashi nan za ku gani. Wannan number har Facebook ana yi da shi. To zan iya bin kuma waye ke da number. Ka gani ga wani alamar Facebook daga nan, sorry. Zan iya bin kuma waye ke da number direct to Facebook na shi, kuma ina son diba location ga wata 'yan mota nan da wata alama nan zan shiga. Wani abu din yadda kake tunani dole zai baka mamaki. Haka ma wannan number ga na sa ofi jiki, shi ma za ku gani zan iya bin shi har Facebook account ɗin shi, duk in diba profile ɗin shi. Wannan ma haka ga yana za ku gani. Wasu za ku ga WhatsApp ne da sauransu, za ka gani wasu ba sa Facebook ɗin, WhatsApp ƙila. Wasu kuma ba ma sa komai da number, sai dai ka shiga get photo kai ga profile ɗinsu. Insha Allah wannan application zai taimaka ma sosai ganin kana gane mutum waye. Za ka bibiyi sirrin shi, indai ka fahimci wannan app ɗin za ka fahimci sirrin, za ka bibiyi sirrin mutum sosai ta cikin wannan application. Wannan application zai taimaka ma in yanzu wani ya kira ka, za ka shiga ka ga waye shi, dan ina ne shi, ka bibiyi sirrin shi bai sani ba, kana ka shiga ni, kana ka kira ko kuma ka ɗaga. Insha Allah wannan application yana da matuƙar amfani sosai, so kowa sai ya ƙoƙari ya amfani da shi. Mun gode ku kasance da Arewa Crypto TV. Da Allah muna roƙonka idan baka danna mana subscribe ba, sannan ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda da mun ɗora sabon bidiyo da zo kai tsaye gare. Kuma da Allah ka daure ka tura zuwa abokananka, kuma ka danna mana bidiyo na alamar liking. Mun gode ku kasance da Arewa Crypto.